Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Gaskiyar abin da ya faru na game da rasuwar Ummi Zizi a satin da ya gabata, wannan baiwar Allah waɗansu mutane suka damfare ta wasu maƙudan kuɗi, wanda kuɗin har sun kai kimanin naira miliyan 450. Ana tunanin cewa wannan dalilin damfarar da aka yi mata ne ta ga ba za ta iya jurewa ba, domin cewa kuɗin tana ganin an talauta ta da aka damfare ta wannan kuɗin, saboda shine ƙarfin arzikin da take da shi a halin yanzu. Ita kuma tana tunanin cewa idan ta rasa wannan kuɗi, cewa ba za ta ƙara samu wasu kuɗi da za su maye mata gurbin wannan kuɗi da ta rasa ba. Wannan dalilin ne ya sa mutane suke zargin cewa wannan baiwar Allah ita ce ta kashe kanta. Amma dai a halin yanzu ana nan ana ƙara gudanar da bincike na rasuwar wannan baiwar Allah, wanda da zarar an gama wannan bincike za a ba da ita a je a yi mata sutura domin a kai ta makwancinta. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.